kabari kadai ya ishe ka bala'i wallahi kabari kadai ya ishe ka masifa. Duba zafin nan da ake ciki yanzu, duk muna zaune a masallaci ga kafet ga window ga komai, amma sai da aka kunna mana fanka. Ka tambayi dan uwanka da yake cikin kabari ya yake rayuwa. Ka tuna babanka da ya mutu ka binne shi, ka tona mai dan karamin rami da bai wuce teburin nan ba, kana son sa kana kaunar sa, ka tukuiya shi ka sashi. Dan uwana, kana tunanin fadawa wannan rami? Ka yi tanadi don shiga wannan rami? Ka san shekara 100 nawa za ka yi a cikin kabari kafin Allah ta da kiyama? Ka manta tun da aka yi duniya ake ta mutuwa, ana ta mutuwa, wasu suna kabari har yanzu suna jiran a ta da kiyama ne? Kai yau idan ka mutu, ka faɗi ka mutu aka binne ka a cikin kabari, ka san shekara nawa za ka yi a cikin kabari? Ka lalata rayuwarka da shirka da bid'a da sabon Allah? Baka jin wa'azi, baka jin gargadi, sai taurin kai. Mutum in ya mutu ya shiga kabari malam, ku duba kabari abin tausayi. Wallahi tallahi malam, ni dai babu abin da yake gigita ne, yake tsorata ni wallahi irin kabari. Malam ba na son labarin kabari. In na zo karatu ina yi wa mutane bayanin kabari, haka nake yin sa a dole, amma ina jin tsoron Allah kada ya jarabe ni akan rayuwar kabari da wahala. In muka ɗauki mutum muka kai shi kabari muka ce wannan mutum anan zai ta zama ila kiyamis sa'ati, ba window, ba wurin juyi, cikin ƙasa, ba riga, ba wando, ba katifa, ba wurin shan iska. Ubanka da yake son ka, matarka da take son ka, ko ƙaninka da yake son ka, ko yayinka da yake son ka, su za su ƙasa fa su danna maka. Ko rami ɗaya fa ba za a bari wai a ce a bar maka sha iska ba. Ana bunne ka ana tafiya, gafiya ta zo ta fara tono tana cin jikinka kuma da ranka, an dawo maka da rai. Dan annabi ya ce kana mutuwa ana sa ka a cikin kabarin ka, za a dawo maka da ranka. Ya ce wa tawalla anhu ashabu hatta innahu la yasma qar'a alihi, hatta karanta kalman wanda suka bunne ka. In an bunne ka ba mutane suna juya ba, to Allah ya fomu, Allah ya fomu, Allah ya ji kansa, Allah sa dan aljanna ne. Takalman su fasfas da suke tafiya, annabi ya ce kana jin karan takalman su, Allah bunne ka ake dawo ma da ranka. Sai tambayoyi, ka shiga sabuwar rayuwa number 1 kenan. Ka shirya wannan ranar? Yanzu baka tausayin ubanka da ka binne shi? Yanzu baka tausayin tsohuwar ka mamanka da ka kaita? Ka san wani irin rayuwa take a wannan wuri? Yanzu babanka da ka binne shi yau shekararsa kaza yana cikin wannan ramin, ka san wace irin rayuwa yake? To kai yanzu har yanzu baka wa'astu ba? Baka sallah akan lokaci? Azumin nan Allah Allah kake a gama saboda kana ga an takura maka? Baka sallar asham, baka tarawihi, baka tahajjudi, karatun Qur'ani baka yi, baka sadaka, duk wani abu na alheri kai baka yi, ka zama shedani. Kuma wai ka ce wai kai kana neman rahamar Allah? To ya za ka samu rahamar Allah? Yan uwana, wannan ita ce iya nasiha da nake so na yi mana, saboda ita ce haɗuwar mu ta farko a yau tare da ku. Ina muku addu'a mutanen Gujiba, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun girmama mu, Allah ya girmama ku. Tun kafin mu zo kun haɗu. Na daɗe ban je in ga garin da mutane suke da ladabi da tarbiyya irin naku ba. Wani garin in ka je sai ka fara wa'azin ake haɗuwa, amma kafin mu zo kun cika masallacin ku tun 12 rana. Wallahi kun yi ƙoƙari, da kuma mata a cikin gidaje. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina addu'a Allah duk wani alherin da zai saukar, Allah ya saukar muku a wannan wata, a wannan gari. Duk barazana Allah ya yi muku ita, duk albarka Allah ya baku ita. Samarinku Allah ya riko da hannunsu, dattawan Allah sa su cika da imani. Ubangiji kuma ya ƙara mana zumunci da ƙauna. Allah ya sa mu cika da imani. Shugabanninmu, sarakunanmu, dagatanmu, hakimanmu, dattawanmu, malamanmu, dukkan su jagororinmu Allah ya musu albarka. Yanda kuka yi mana karɓa ta mutunci, kuka tarbe mu, muna muku addu'a Allah ya haɗa mu a gidan aljanna tare. Kuma wannan nasiha da na gabatar muku akan tauhidi da kaɗaita Allah da dogaro ga Allah shi kaɗai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Bari in dakata anan saboda muna daga nesa, muna kuma kan hanya za mu wuce mu koma gida mu sha ruwa insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu lada,
wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman Allah ya fi mini. Zan ba da abin magana ga ɗan uwa Malam Abubakar Danja daga garin Kumo don ya ci gaba da gudanar da abin da za a gudanar. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.